Abdulaziz ne. Hello, yan mata ya kike, ya haƙuri da abin da na ja miki. Ki mini magana dan in san halin da kike ciki. In shiru nake ta ji babu amsa sai kuka ake. Ki ji ƙauna zan rike, ki sa a rai aure zan yau da ke. Ashe so a rai yake, da ya shiga ya dake, fitarsa ashe wahala yake. Ni da ke nake, kauna na rike, kar da ki tsallake, soyayya ta ki sake. Altina kin sace mini zuciya, in babu ke na san sai na sha wuya. Zan zauna da ke, komai kice min zanayi, san banya da ke, karfi sarautar zuciyata. Ke ba ce kice, ba zan riki ba abin kice, zuciyata ta kice, da ke ya zan rikice. Kuma ni ma'anar ki ne, kwalliya domin ki ne, mai suna Altina zana girmama dan darajar ki ne. Mai suna kin isa, a gaida ke a durkusa, ba sa in sa kwalliya ba a kai ki ba. Kina gaba zuciya, in babu ke na san sai na sha wuya. Zan zauna da ke, komai kice min zanayi, san banya da ke, kada ki sarautar zuciyata. Altina kin sace mini zuciya, in babu ke na san sai na sha wuya. Zan zauna da ke, komai kice min zanayi, sarautar zuciyata.